idan kana bin liman masbuki, mutumin da bai sami raka'an farko ba a sallah jahariya kamar la'az magriba ko isha, to in yazo zai rama wannan raka'an da ya rasa, zai rama a bayyane ne ko a asirce? Tambayarsa ta farko. Sannan tambayarsa ta biyu ya ce idan kana bin liman sallah jahariya, tunda an ce dole mutum shi ma yi karatun fatiha, la salata liman lam yakra bi fatihatil kitab, to dole ne ko liman a bayyane yake sallah sai kai ma ka bayyana karatun, sai ka yi karatun fatiha a zuciyanka? Jami'. Amsan tambaya ta farko mas'alan sabani ne. Saboda hadisin idza thuwa bis salati fala ta'tuha wa antum tas'awun wa atuha wa alaykumus sakina fama adraktum fasallu wa ma fatakum, wani riwaya faqdu wani riwaya fa'atimmu. To wasu sai suka fahimci ai ma fatakum fa'atimmu, saboda haka ij'al akhira salatika awwalaha wa atimma salataka, saboda haka abinda ka samu tare da liman shine farkon sallanka, dan haka in ka zo kawai zaka karanta fatiha ne daya a asirce a raka'an karshe. Misali in magriba ce zaka tashi karanto fatiha a asirce saboda itmam zaka yi. Malaman malikiya sai suka ce a'a, ai kun dauki sashin hadisin kun bar sashi, har riwayan atimmu din, domin ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yau ma fatakum fa'atimmu, saboda ai abinda kuka rasa ne za ku kara da shi, to abinda ka rasa kuwa raka'a ce mai fatiha da sura, saboda haka ba za ka zo rama ta ka yi wata raka'a daban da ka riga ka same ta ba. Raka'a mai sura mai fatiha kam ai ka riga ka same ta cikin sallah a raka'a ta biyu ta liman, ko ta ukun liman ta biyunka, ko saboda haka sai suka ce fatiha da sura za a yi. To shin a bayyane za a yi ko a asirce wannan raka'an da za a rama din? A nan malaman malikiya sai suka yi sabani. Wasu sai suka jam'i tsakanin hadithain din, sai suka ce to itmamun fil af'ali wa qada'un fil aqwali, saboda haka zaka rama abin da ka rasa a bayyane, tunda abin da ka rasa a bayyane ne zaka rama shi a bayyane, kuma cikin aqwal ne zaka rama shi a bayyane. Amma kauli mafi shahara a malikiyan har yanzu shine zaka rama kai mura'atun wajen, tunda wajen raka'ar ƙarshe ne wajen, kuma ma fatakum fa'atimmu, to zaka yi itimami zaka yi qada'i, zaka yi itimami ta hanyar yin ta a asirce saboda bayan tahiyya ne, duk raka'an da take zuwa bayan tahiyya kuma a asirce ake yin ta. Zaka yi qada'i ta hanyar yin fatiha da sura saboda raka'ar farko ne, saboda ka hada qada'i da itimami. An fahimta? To, ba fahimta ba? Ikon Allah. To, shi ya fahimta, da haka kai kuma bari an samu ka yadda za ka fahimta. Ka rama fatiha da sura a asirce. Allah ya taimake mu. Ina zuwa, yana tambaya ta biyu. Karanta karatu bayan liman. Idan liman yana sallah jahariya kuma kana jin shi, to wajibinka a ƙaulin kusan dukkan malamai shine saurara. Ko idza quri alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu, saboda haka wajibinka shine saurara. Amma idan misali ba loudspeaker, liman na gaba kai kana can wani sahu na baya baka jin karatun liman, to ba laifi kai ma kai karatunka a zuciyanka tunda baka jin shi, amma matukan kana jin shi to saurara shine wajibinka. Wallahu a'lam.